danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Idan wanka je gararara ta ya za mu samo shi, ka ce kana abidar dogon sarki, ka ce kana abidar sarki kebi da yanzu ila da yanzu alhaji dogon sarki yana nan da zai ba tsayi tsakani nan, ku ce dogon sarki sarki kebi. Mu gode Allah sai mu gode sarki, mu gode sarki sai mu gode sarki, mu gode sarki rano kabir. Mu gode Allah sai mu gode sarki, mu gode sarki rano kabir. Ashe talata ta girma la'aram